Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba mu daraja da Allah ya dauka kasar mu ta Nijar baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Jinjina ta musamman ga shugaban kasar mu mai albarka Abdurrahman Chani. Jinjina ta musamman ga sojojin mu na Nijar FDS, jami'an tsaro duka baki daya. Malumman mu na Nijar masu yin addu'o'i wa kasar mu ta Nijar. Ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da alkunutu, insha Allahu gaskiya tana ta hitowa kuma ƙasar mu ta Nijar tana ta samun ci gaba. Wato abubuwa ne wanda ƙasar mu ta Nijar ba a taɓa ganin irin wannan abu ba sai zawo shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani. Na farko kun sani ƙasar Nijar akwai lokacin da aka yi sayan abinci da tsada. Jika 45 buhun haci na sorgo dawa shika kusan 44. Difference tsakanin buhun haci da na dawa bai wuce shika guda ba. Wani wuri ma kana iya samun su duka free. Akwai inda ma an sai buhun haci wancan lokaci shika 50. Duka wannan ayi shi ne ayi game kai da 'yan kasuwa saboda mi, saboda a samu 'yan ƙasa su tashi su yi zanga-zanga da cewa ba sa son wannan shugaban ƙasa mai albarka. Sai shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani ya hiddo da wata dubara irin wadda ƙasashen waje kamar irin su China, kamar irin su Japan, kamar irin su Thailand, kamar irin su India suka gina ƙasashensu da irin wannan dubara, ita ce ta noma. A da ƙasar Nijar idan ka ga an dafa shinkafa to sai dai mutum wanda yake yana da hannu da shuni, ma'ana mai kuɗi ko wani ma'aikacin gwamnati, sai dai ka samu ka sha hura ce za ka sha ita kaɗai, huran ma wani wuri ba za a daka ba. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani sai ya noma shinkafa da yawa a cikin ƙasar Nijar. Aka kawo abubuwa da dama wanda na ci gaba. Yau ƙasar Nijar ta zama ko ina shinkafa ce ake ci, wani wuri ma ita aka hiba ƙarhi a cikin ƙasar Nijar. To wannan duka irin dubara ce ta shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Chani. Yau ku diba ku gani a ƙasar Nijar, ni dai da wayona ni ban taɓa ganin yanda abinci ya komo da arhakacap kamar wanga lokaci. Tunda wani wuri sakon shinkafa ana samu nai 11 mil, buhun haci mai san kilo ana samu nai jika 18, wani wuri jika 20, wani wuri jika 21, wani wuri jika 19. Buhun dawa ana samu nai wani wuri jika 18, wani wuri jika 20 ba ɗai, wani wuri jika 20. Wake manan wake ta yi zama jika 35, yau manan wake abinda take jika 13. Wannan dukawa noma ne da aka yi kuma aka cika OPPN ko ta ina rumbun tsumi na ajiya cikin ƙasa, aka cika shi da kayayyaki da dama domin ɗan Nijar ya samu rahusa. Yau ku diba gani, kaka nan da wata guda da rabi muna cikin kaka a Nijar. Lokacin baya da kaka ana sayan buhu na haci jika 30, jika 30 babu, jika 27. To a yanzu ma kaka bata zaka ba, buhun haci jika 19, jika 20, jika 21. Alhamdulillahi, mu yi godiya ga jajataccen wannan shugabanni namu da suka kawo gudunmawa ga 'yan ƙasar Nijar. Kuma sannan mu gode ma Allah da Allah ya kawo muna wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Chani. Sannan mu kai godiya ga malumman Nijar masu yi ma ƙasar Nijar addu'o'i ko da yaushe. Ana alƙunutu, ana sauke alƙur'ani domin ƙasar Nijar Allah ya ɗaukaka ta. Wannan shine abin da ake ce ma gwagwarmaya. Gwagwarmaya wato ka yi abu akan ƙasarka, akan 'yan ƙasarka. Wannan shine ake ce ma gwagwarmaya. Allah subhanahu wata'ala Allah ya ɗaga darajar Nijar, ya bar mu da ƙasanmu mai albarka, ya ƙara ɗaukaka ta. 'Yan uwa, wallahi mu gode ma Allah da ya kawo muna wannan shugaban ƙasa mai ganin tausayin talakawa, wanda ya sa ƙasar Nijar a gaban shi, ya ɗebe duk wani abu ya sa ƙasar Nijar a gaban shi, kamar irin su General Darme Salif Modi, kamar irin su General de Division Tumba,
kamar irin su colonel general Ibro, kamar irin su chef de gouvernement Ali Muhammad Lamin Zan da sauransu duka mukarrabai na CNSP. Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya kare ku, Allah ya aza ku bisa ga makiya 'yan Niger wanda muke diaspora, wanda muke cikin ƙasar Niger. Wallahi mu ci gaba da yi mu ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da gugurmaya akan alkhairai irin waɗanda suke shigowa a cikin ƙasar mu. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wata sabuwa Larabawa na son Traore ya kawo musu ziyara ko kuma a kulla alaka, amma Traore yana ta ja baya sai da su shi. Kwanakan baya da suka wuce kasar Libya, shi wannan Khalifa Haftar soja da kansa ya tura ɗansa ya je har cikin birnin Burkina Faso ya kai Ibrahim Traore ziyara, ya ba shi kuma takardar gayyata cewa yana da bukatar sa kawo mai ziyara. Ibrahim Traore ko waiwayo su bai ba, har yanzu bai kawo ziyarar nan ba, baya maganar su. Ana nan kwatsam kasar Saudi Arabia wai ta zo ta ce ma Ibrahim Traore za ta zo Burkina Faso ta gina masallatayya wajen guda 50 da wani abu take magana. Traore ya ce Allah saka da alheri, ba mu da matsalan masallatayya, mun gode da wannan taimako. Mu abin da muke so ku zuba hannun jari, a bude kasuwanci, a bude kamfanin nika cikin kasa, matasa su samu aiki, a yi development, mu ci gaba ku samu mu samu. Ba masallatai muke da matsala ba, mun fara sallah tun kafin ku gina mu masallaci. Allahu akbar. Yanzu Oman wannan kasa sultani ne ko kuma kace king ne, sarauta ce da kansu su ma san kai mai Traore ziyara. Wato tunda ake Africa ba ai wani shugaban kasa ba da ya shiga hankalin duniya, ya shiga cikin zuciya al'ummar duniya, babbaku da Larabawa irin Ibrahim Traore da Turawa. Wallahi duk duniyar nan da ake wannan zamanin yanzu ba wata uwa da ta haifa ɗa mai farin jini sama ga Ibrahim Traore, babu ta wallahi. Da haka takawa Ibrahim Traore sa'a da nasibi da nasarar da yake yi a duniya shine kwarjinin da yake da. Kowane mutum idan ya ga Ibrahim Traore sai ya ci yana burge shi, yana san shi. Wato tahe da Traore yake ta yace ta neman inci, soyayya abu na farko da idan mutum yana yi in yace yana neman inci to zaka ga Larabawa suna kama mai. Su Larabawa duk yesu da baka fata idan suka ga kana neman inci to suna son wannan ra'ayin, suna zaka ga mu da Balarabe a cikin taxi ya dauke ka sai ce ma kai ka san Ibrahim Traore, kai wannan namiji ne, haka muke son, zaki ne, yana kokari yayi aiki, yana bugawa da Turawa, yana son ya kada su. To kaga wani abu na neman inci wanda duk inda dan halaka yake mutum mai kishi mai zuciya, wallahi in yaga kuna neman inci yana goyon bayan ku, yana jinjina muku. Shi yasa kaga Traore Larabawa na son kama mai fa, suna son alakar shi, suna son wannan neman incin a ci gaba kar a bari. To amma shi baya ma san harkar Larabawa, dan har yayi wa ƴan kasar Shakira da ke Libya yace musu kasar Libya fa shi bai ce mutun yazo ba, kasar Libya ba kasar zama bace. Yace saboda rashin kwanciya hankali da matsaloli har yasa jirgi garanti yasa jirgi duk lokacin da mutane suke son su kai yan Burkina Faso su koma Burkina to su zo Asfara su yi arasirin sunansu da ya kai nambar yan tafiya a tura su gida a dauke su daga jirgi. Yace Libya ba kasar zama bace ba. Duk kawon don guda da suka sa da Turawan yamma Ibrahim Traore ya yana precise wa yan kasar shi, ya yarda da Turai akwai aiki kuma ana ci gaba, kuma alakar su talakawa tsakanin su da Turawa ko tsakanin su da abokan ta shafe su. Magana ta neman inci daban, magana kuma ta tafiya neman kuɗi daban. Yace ba yan kasar shi bai nuna masa cewa bar zuwa Turai ba, amma nuna masa su bar zuwa kasar Larabawa. Shi baya goyon bayan inda babu inci, inda ake zama cikin wulakanci, inda ba a martanta mutum. Da haka Traore wani kwarjin da ke gare neman incin nan da yake da izza da confidence da gaske yake neman incin nan, dole ne zuciyarka ta yarda ka ce kai wannan kana addu'a ubangiji Allah ya bashi sa'a. To yanzu Larabawan da kansu suke dauko kafafuwa suna zuwa suna son su kulla alaka, wai shakikai ne su, wai ƴan uwa ne, Burkina Faso ƴan uwansu ne, suna musu fata da kai za kulla alaka ta kasuwanci ta ci gaba. Neman inci kenan shike da wannan, idan kuna neman inci wallahi kowa zai so ya da ku. Ubangiji Allah ya tsare mu shugabannin mu masu san neman inci, masu zuciya ta neman inci, Allah ka taimake su.
Allah ka kawo mu shugabanni masu san zuciya masu san neman inci. Wato ba za ka sanin amfanin neman inci ba sai ka je kasar da aka taba neman inci, inda aka yaki aka neman inci aka samu inci, ka gane menene neman inci, menene inci. In baka je kasar da ake da inci ba aka yaki aka neman inci, ka kar tarihi, ka duba tarihin kasar, ka samu labarin kasar, ka ga inda inci yake, ba za ka taba sanin dadin menene inci ba, ba za ka taba sanin waye inci, ba za ka taba sanin menene ake cewa inci ba. Wato inci wani irin abu ne wanda wallahi aljanna kadai ta yi daɗi. Wai mawaki Bamali ya ce da a saya gidan kasu na ɗaya rana da a bashi duniya, ya ce gwanda a bar shi ko da za a sa shi gidan kasu na ɗaya rana saboda rashin inci. Ka duba misalin girman duniya. Allah sa mu dace.